Burin kowane ɗan adam a duniya bai wuce na ganin cewa ya samu ingantaccen ilimi ba. Hakan ya sa tun muna ƙananan yara ake tura mu makarantu koyon karatu, inda a ƙarshe wasu kan zama likitoci, sojoji, matuƙa jiragen sama da sauransu. Sai dai kash, akwai wani ɓangare na ilimi mai matuƙar muhimmanci da mutane ba su lura da shi ba. Wasu kuma sun lura amma ba su ba shi wannan ɓangare muhimmanci ba. Kawai dai an bar mutane kara zube, kowa iya allonsa ya wanke. Wannan ɓangare mai muhimmanci na ilimi shi ne ilimin rayuwa. Domin a duk lokacin da aka yi wata tambaya mai muhimmanci da ya shafi rayuwa, za ka samu mutane sun yi shiru a yayin da wasu kuma za su fara kame-kame. Misalan waɗannan tambayoyin su ne, me ya kamata ka yi daga lokacin da ka zama baligi? Da wani irin mutum ya fi dacewa ka yi soyayya har zuwa ƙarshen rayuwanka? Wani aiki ne ko kuma sana'a ya fi cancanta da kai? Ta yaya za ka yi tattalin arzikinka? Ta yaya za ka tunkari abin kunya ko na baƙin ciki idan suka riske ka a rayuwa? Me ya kamata ka yi kafin tsufa ya riske ka? Ire-iren waɗannan tambayoyi da makamantansu duk abubuwa ne da ake barin mutum kara zube ya nemi amsoshinsu da kansa. Inda hakan ya cutar da mutane da dama, ya halakar da wasu tare da lalata tarbiyyar wasu da dama. Wannan dalilan ya sa muka ƙirƙiro tashar Arewa Heart, tasha mai zaman kanta domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da wayar da kan al'umma ta ɓangare daban-daban na rayuwa, kama daga kan kasuwanci, soyayya, siyasa, zamantakewa, kiwon lafiya da sauransu. Za mu riƙa yaɗa shirye-shiryenmu a dukkanin kafofin sada zumunta ta yanar gizo. Ku sani cewa har yanzu lokaci bai ƙure ba da za mu karkata akalar rayuwarmu. Arewa Heart, tasha ta farko da aka ƙirƙira domin ci gaban matasa.